CSS transition. Yau shi ne maudu'in da za mu tattauna a kai. So, in aka ce CSS transition wani method ne da muke bi wajen sanya transition a style ɗinmu, wato a elements ɗinmu na HTML domin su kasance smoother. Misali za mu iya sawa button style transition ɗin da duk wanda ya zo zai taɓa sa ya canza colour, wato kamar hover colour da smooth change da sauransu. Za mu iya sa transition ɗin in mutum ya zo kamar ya zo zai taɓa wani button ɗin ya canza colour, button ɗin ya yi animation, button ɗin ya yi wani abu. To wannan shi ne muke kira da CSS transition. Duk wani abu wanda zai making ɗin zai yi smooth, wani zai ba mu wani smooth change shi ne muke kira da CSS transition. So yanzu kamar yadda kuke gani a document ɗin nan namu da muka buɗe, na folder transition animation, na yi index.html ɗina, na zo na buɗe wannan file ɗin na sa CSS transition example, na linking ɗin shi da CSS ɗina wanda babu komai a ciki. So sannan kuma na yi div class, na yi box ɗin nan, na buɗe div elements sannan kuma na ba shi class da box. Okay, so yanzu abin da muke so mu yi wannan transition ɗin a aikace, mu yi shi a misali ku gani yadda yake aiki. Da farko za mu yi selecting box ɗinmu, za mu ba shi width da height duka za mu ba shi 100 pixel. Mu ba shi background color, so yanzu za mu yi adding transition ɗinmu. So a transition ɗinmu muna so width ɗinmu ya kasance like 0.5 second. Sai height ɗinmu shi ma 0.5. Okay, sai background color ɗinmu shi ma mu ba shi 0.5. Okay, so sai mu zo mu hover ɗinmu. Okay, sai mu ce box, sai mu sa hover. Okay, na farko ina son width ɗinmu ya kasance 200 pixel, wato in mutum ya taɓa wannan hover ɗin width ɗinmu ya ƙaru da 200 pixel. Sai shi ma height ɗinmu, sai background color ɗinmu ya kasance blue in mutum ya taɓa. So this is what we are going to do. Sannan kuma yanzu bari mu duba mu gani how it look, ya kasance. Ga nan box ɗinmu yana nan a 100 pixel ɗin shi, amma kuma yanzu bari mu taɓa shi mu gani. Kuna gani ya koma 200 saboda taɓa wannan da na yi, ya dawo yadda yake. Ya dawo
So wannan shi ne muke kira da transition. Kun gani? So wannan shi ne CSS transition. Sannan kuma bari na ƙara muku bayani ba ka sanin shi yadda ya kamata. Transition property shorthand property ne. In na ce shorthand property ina nufin wasu properties ne na CSS da za mu iya ba da za su iya ba mu damar ba da values a multiple other CSS properties. Misali kamar background color, kamar background property. Ai kun ga after background properties yana ba mu damar mu using values na background color kamar yanzu yadda kuke gani, background image, background position, background fit da sauransu. So shi ma haka transition property yana ɗaya daga cikin shorthand property saboda muna da irinsu muna da transition property wanda zai ba mu damar mu zaɓi property ɗin da muke so. Muna da transition duration wanda zai ba mu dama mu zaɓi duration ɗin da muke so transition ɗinmu ya kasance. Muna da transition timing function wanda zai ba mu dama mu zaɓi timing function ɗin da muke so. A timing function ɗinmu muna da linear wanda ma'ana timing function yanda muke son timing ɗinmu ya kasance. Mu ne za mu zaɓa yaya muke son ya zai progressing ɗin timing function ɗin. Na farko muna da ease wanda shi ne by default yake amfani da shi. Yana farawa shi ease ɗin yana farawa ne very slowly. Sannan muna da linear shi ma yana ɗan farawa yana farawa very constant speed from start to finish. Sannan muna da ease in, this transition shi kuma yana farawa ne very slowly, gradually haka zai dinga tafiya. Ease out shi kuma yana farawa very quickly sannan kuma ya dawo yayi slowly down gradually. Kun ga opposite ne na ease in. Ease in yana farawa kaɗan sai ya ɗan yi sauri. Shi kuma wannan yana farawa da kaɗan sai yayi sauri. Muna da ease in out. Shi kuma wannan timing yana combination characteristics ne for ease in da ease out. It starts slowly in the middle zai kuma slow down at the end. So muna da cubic. Shi kuma wannan yana ba mu dama mu sa timing ɗin da muke so mu sa da kanmu. So waɗannan su ne waɗansu daga cikin properties ɗin da nake so na ce dama ya kamata ace ku sani game da CSS transition. Yanzu bari na yi wani misali yadda za ku gani. Kamar yanzu bari mu dawo nan. Inside element.
sai in zo CSS ɗina, bari na fara da linear. Okay, sai na sa transition ɗina. Misalin da zan muku yanzu, bari na zo nan wannan, bari na zo nan index ɗina, box ɗin nan bari na mai da shi box 1, sai in zo in ƙara creating element ɗina, sai in ba shi class, in ba shi box 2, sai in zo in ƙara index, zan ba shi class box 3, box 4, box 5. Yawa, ya mun haka. Okay. Zan zo na right click all, zan zo box 1 ɗina, ba shi width 100, pixel, width ɗina shi ma 100 pixel, kamar yadda dai na yi ɗazu. Background color ɗina yana nan a red. Transition. Yawwa, transition ɗina zan sa width 1 second, sai in sa S. So wannan S shi ne transition property ɗin da yake zuwa da shi by default, sannan kuma yanzu shi na zaɓa a wannan box 1 ɗina. Sai zan zo box 2. Box 2 ɗina
shi ma width ɗina the same thing 100 pixel, height ma haka. Sai background color, okay, mu bar shi a blue. Mu shi green ko kuma bar shi a blue ɗin. Sai transition ɗina, zan ba shi width 17, sai linear, okay, mu zo box 3 ɗina, background color ɗina bari na zaɓa green. Okay, sai transition ɗina, sai wannan zan zaɓi SE, okay, sai box 4 ɗina, sorry nan nayi mistake, background color ɗina zan zaɓa orange, sai transition, width ɗina 1 second, sai ja, sai wannan zan zaɓi S in out, sai box 5 ɗina, box 5 ɗina shi ma width ɗina 100 pixel, background color ɗina wani color ya kamata na zaɓa, let me go with purple, okay, sai transition ɗina, shi kuma wannan zan sa mai is out,
So kun ga duka mun sa musu kowane abu ne, amma yanzu kun ga ba mu sa hover ba. Yanzu bari mu gwada sa hover ɗinmu. Amma bari ne adding wani div. Saboda mu samu mu sa ɗayan shi ma before na sa hover. Shi kuma wannan kun ga zai ba mu dama ne mu sa da kanmu yanda muke so. Okay, yanzu mun gama wannan, yanzu ya kamata ace mu yi adding hover. So kuma ga muna da different classes. To abin da ya kamata mu yi shi ne yanzu zan yi adding ID, sai na yi selecting ɗin ID ɗinmu.
Ok, yanzu abinda zan yi bari na yi adding hover daga kowanne daga cikinsu dot box 1 hover width ɗin shi 200 pixel, height ɗin shi zai ƙaru da wannan width ɗin kun ga daga 100 pixel. Sai kuma background color yana red, muna son ya dawo black. Okay, so dukansu za mu iya sa musu haka. Number 2 ɗin nan sai mu canza shi zuwa 2, shi kuma wani color ya kamata mu sa mai? Bari mu sa mai red, shi ma 3. Bari mu sa mai blue, shi ma 4. Bari mu sa mai green, shi ma 5. Bari mu sa mai pink, okay, yana da yawa. Bari mu sa mai yellow, error ɗin da nake samu shine ban fiye sa curly bracket nan ba. Inda na sa hover yes, I think now we are good to go. Okay. Yanzu bari mu duba mu gani. Wow. Yeah. So kun ga wannan shi ne transition, sannan kuma kun ga yadda muka yi aiki da shi. Yanzu kuma a darasinmu na gaba za mu yi magana akan CSS animation. So get ready. So in akwai wani mai tambaya ko akwai abin da ba ku gane ba, kada ku manta ku yi tambaya. Na gode, ni naku har kullum Alhassan.